بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. sunana Malam Abubakar Mai Godiya wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. So alhamdulillah jama'a, ina yi wa kowa barka da sallah. A baya can mun yi bayanai akan matsaloli da suke damun al'umma, musamman abubuwa na mutanen boye waɗanda mun yi bayani cewa ba wani mashin da zai iya detecting ya nuna su ko ya bayyana da su, musamman matsala ta junnu da take damun al'umma. So bayan azumi ya zo sai muka dan dakata da program din, muka dan tafi hutu, muka yi bayanai abubuwa da za su taimaka wa mai azumi, tun daga larurori musamman na ulcer da sauran abubuwa da suke hana shi kanshi mai azumin yayi. So alhamdulillah yanzu ba tare da mun bata lokaci ba, za mu ci gaba da bayanai akan matsaloli ta junnu, musamman abubuwan da suke damun al'umma, wanda idan ba mu manta ba mun yi bayanai akan alamomi da mutum zai iya fahimta cewa yana da larura ba tare da ya je inda bai cancanta ba domin neman magani, musamman kaman abubuwa guda uku da muka ce mazaune guda uku da junnu ke zama su ne manyan makan da suke damun al'umma. Akwai kirji, akwai kai, akwai mara da zuciya da sauransu. Waɗannan guri guda uku su ne manyan guri da muka yi bayanai da za a iya fahimta da kuma mugayen mafarkai, wanda ina dai mana tuni akan su kansu mafarkan. mun ce akwai yanayin alamomi da suke iya nuna ko ba kowane mafarki ke nuna cewa na jinnu bane da kuma wanda yake na jinnu. waɗanda muka yi bayanai, akwai mafarkan da ba a ɗaukan su akan matsaloli na jinnu ne su kansu, musamman muka ba da wasu alamomi da za a iya fahimta da kuma lokuta aukat guda uku idan ba mu manta ba. wayannan lokuta din muka dauko farkon dare da tsakiyar dare da kuma karshen dare, al'akirin lail kenan, waɗanda kowanne da irin abin da yake nunawa. To a yau insha Allahu rabbi za mu yi magana kai tsaye akan junnu da ke damun ma'aurata, ma'ana matsaloli na ma'aurata waɗanda suke haddasa fitintunu a gidajen aure gaba ɗaya. Sai ka ga ana ta samun rashin fahimta. To farko dai akwai junnul ashik. A junnun kanshi babu junnun da ke damun ma'aurata irin junnul ashik, wanda shine a ƙasar Hausa ake kiransa aljani namijin dare, ma'ana wanda ke auren mace ya hana ta aure, sannan idan ya aure ta za ka ga cewa mace ta zamto tunaninta ya bambanta da tunani da aka sani na ɗan adam da sauransu. Wannan tunanin za ka ga in ba wane ba sai wane, in ba wane kuma idan wanen ya zo kuma ba lallai ya yi mata ba. Za ta ɗauko wasu abubuwa ɗabi'u ta ce waɗannan ɗabi'un ai kaza bai mata ba, wanda yake ya saba wa hankali. Kuma da za a tambaye ta, akwai za ka ga tana fama da ciwon kai mai tsanani, sannan kuma faduwan gaba ko ciwon kirji da sauransu wanda yake ba na ulcer ba. Sannan kuma idan an kwanta a dinga mafarki ana zuwa ana tarawa wasu daga ciki, ko kuma ana zuwa ana taba su da sauransu, wannan mafarkin da sauransu. To waɗannan alamomi ne na jinnul ashik. Wasu bai bari su yi auren idan ba har an samu an dage da azkar ba, auren ba kwata-kwata. Ko da maganar auren ta taso za ka ga sai abin ya shiriri ce. Ko da mutum ya zo da niyan auren sai ka ga auren ya ki an kasa fahimtar juna, ko kuma ka ga haka kawai ba tare da an yi fada ba ya bata. To wannan ba komai ke haddasa irin wannan matsalar ba face junnul ashik. Idan har iyaye sun lura da irin waɗannan abubuwa, ko kuma idan magana aure ta taso sai ka ga da an fara abin ya zo ya shiriri ce, da an fara abu ya zo ya lalace. To kada an su nemi maganin junnul ashik, ko kuma ma'abota abin su tuntubi wannan yarinyar akan a gano, domin shi ba bayyana kanshi yake ba, bare a ce ai ana bayyana ne. To shi fa baya bayyana kanshi, shi junnul ashik baya bayyana kanshi
mafi aksari kawai sai dai a yi ta ganin wasu abubuwan halaye da suka saba da nutsuwar yarinya ko mutum yadda ya taso a ga ya tsiri wasu halaye gaba daya. Kuma both side ashik akwai yana damun namiji, shi kansu suna fama da ashika wacce take mace ce takan auren namiji shi ma ta hana shi. Kaga mai ashika zai zama cewa baya yawan shiga cikin yan uwansa bil adama, mafi aksari yakan zama shi kadai da kuma yawan tunani da zuciyarsa da maganganu shi kadai. To wannan zai iya nuna ma cewa lallai mutum yana tare da jinnul ashika. Sannan kuma bai san ma'amala ko da yaushe da kowa, shi kadai yake rayuwarsa. To shi kanshi idan an ga haka ba wai sai an buge shi ko yayi wata ciwo ba, to kada a nemi maganin jinnul ashika insha Allah rabbi. To a ci gaba da bibiyan wannan tasha mai albarka ta Mai Godiya TV, ta take kawo abubuwa da suke inganta rayuwa da addini. Jama'a, ma assalamu alaikum.